Assalamu alaikum. Shin wai mai bambancin tsakanin over da above? Dukansu suna nufin wani abu yana saman wani abu, ba wai sama kawai ba. Over above saman wani abu. To amma shi over yana nufin idan abu yana tafiya ta saman wani abu, kamar a buga ƙwallo ta bi ta saman mutum sai a ce over. To wannan ba za a ce above ba. Misali ba za a ce the aeroplane is above the sky ba. Sai dai a ce is over saboda yana wucewa haka. Ko over the mountain. Shine over. Shi kuma above yana nufin abin da ya wuce. Misali temperature, yanayin ɗimaman yanayi haka. So above za a yi cewa temperature ɗin is above 20, 30 or 40 degrees. Shi ne ake amfani da above kenan. Abin da ya wuce wani abu. Har ila yau shi ma over ana amfani da shi a wannan yanayin, a wannan context ɗin. Sai dai shi above ana amfani da shi ne a nuna cewa wani abu ne ya wuce tsawon wani abu wanda yake da takaitaccen matsayi. Misali ruwa ne sai kuma akwai dutse kusa da ruwan, katon dutse. To daidai inda ruwan ya tsaya, wannan dutsen is above tsawon wannan ruwan. Misali ruwan ya tsaya sai kuma dutsen ya kai ƙafa 20,000. To sai a ce wannan dutsen is 2,000 feet above wannan ruwan. So shi above yana amfani da wani takaitaccen number da aka sama abin da yake saman shi. Sannan kuma shi above ana amfani da nambobi, yawanci ana amfani da nambobi ne. Sannan kuma shi over, ita kalmar over ana amfani da ita ne wajen nambobi. Misali over 2 hours, over 20 feet. Sannan kuma over yana iya ɗaukar ma'anar abin da ya rufe, wani abu ya rufe ko misali mayafi, bargo haka, ko a rufe wani abu. To an sa abin over the object, kamar a rufe mota da wani ɗayan kyalle haka. To an sa wannan kyallen over the car. Yanzu ba za a ce above the car ba, sai dai a ce over. So wannan shi ne bambancin da ke tsakanin over da above.